Sanatoci da ma'aikatan banki sun samu shiga an ba Buhari kujera a jerin ministoci. Mai kallo da sauraron mu idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka. Za ka ji mu da cewa jerin farko na sunayen waɗanda za su zama ministocin tarayya zai iya fitowa a farkon makon nan. Sannan kuma mutanen farko da za a aika wa 'yan majalisa sunayensu sun haɗa da ƙwararrun masana na tattalin arziki a Najeriya. Sannan kuma bayan masana tattalin arziki, Bola Ahmed Tinubu zai ɗauko 'yan siyasa da sanatocin da ke kan mulki. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsabdan jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Akwai jita-jita cewa an kusa kammala aiki kan jerin waɗanda za a tantance a matsayin ministoci. Shugaban ƙasa ya amince kuma da sunayen. Nigerian Tribune ta rawaito cewa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya ƙarƙare shirin gabatar da sunayen ministocinsa zuwa ga Majalisar Dattawan Najeriya. Don labarin har ya tabbata, a makon nan sunayen zababbun ministocin zai je gaban teburan sanatoci a Majalisar Tarayyar ƙasar nan, wataƙila daga baya a fitar da sauran ministocin. A jerin farko da za a fitar, za a samu ƙwararrun ma'aikata waɗanda Bola Ahmed Tinubu yake so ya yi aiki da su domin a farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Tribune ta ce waɗanda za su zama ministocin sun ƙunshi wasu sanatoci da ke kan mulki daga yankin arewa da kuma kudancin ƙasar nan. Duwil ta ce sabon sanatan Edo ta arewa Adams Oshomole zai zama minista. Sauran waɗanda ake hasashe sun hada da Rabi'u Musa Kwankwaso. Wata majiya ta ce akwai wani tsohon shugaban banki daga kudu maso yamma wanda ya shiga siyasa a 'yan shekarun bayan nan da za a zaɓa a matsayin minista. Bola Ahmed Tinubu yana so masana su shiga cikin majalisar zartarwa a maimakon ya tara 'yan siyasa a cikin gwamnatinsa. Sabon shugaban kasar zai yi kokarin shawo kan sabanin tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje wajen rabon mukamai. Wani fitaccen dan adawa zai iya shiga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shine tsohon gwamna Nyesom Wike da wasu daga cikin 'yan jerin kungiyar G5 daga suka balle daga jam'iyyar PDP. Akwai yiwuwar Tinubu ya tausayawa tsofaffin gwamnoni da suka kunyata a zaben shekarar 2023 suka gagara tsaida magada kuma suka faɗi takarar sanata. An samu rahoto cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Muhammadu Buhari alfarma, ya ce ya tura sunan wanda yake so a zaɓa a matsayin minista da ya fito daga jihar Katsina. Ana jita-jita cewa Buhari ya aika sunan wani, sai dai tsohon shugaban kasar ya nanata cewa bai da niyyar tsoma bakinsa cikin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Sannan kuma muna roƙar alfarmarka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna roƙar alfarmaka da cewa muna ƙara godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.